Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanka da sake kasancewa da wannan tashar mai albarka mai suna Zinariya Hausa Top TV. Idan wannan zuwan ka na farko, ka danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙarar sanarwa da za ku na samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. To da ku nake masoya shirin ɗin a duniya. Kwatsam kawai sai kuka kalla ba a kawo muku ci gaban shirin a duniya na 51 ba. To wannan ba kowane dalili bane ya jawo wannan abun ba, sai dai dalilin mun tafi hutu. Wato mun tafi ainihin hutu kenan, sannan kuma hutun nan ba wai zai dauke mu dan wayansu lokuta da dama ba. Hutun nan ba zai wuce dauke mu wata ɗaya ba, ko kuma in ce wata ɗaya da rabi, wato sati 6 kenan. Dan da a ci gaba da kawo muku shi a wannan tashar ta mai albarka mai suna Zinariya Hausa Top TV. Domin samun nagari ya kamata ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna ƙaurar sanarwa. Ita da zamun daura sabon shirin, wato ainihin mun daura ci gaban shirin, za ka ke shi, za ka same shi a wannan tashar ta mai albarka. Da zarar ka buɗe datan ka za ka kalle shi. To mun gode da zuwa wannan tashar ta mai albarka. Masoyan mu na Nijar da kamar da Chadi, muna godiya da wannan zuwa ta tashar ta mai albarka, saboda muna alfahari da ku. Mun gode. Ci gaba da mana subscribe, saboda subscribe shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku wannan shiri mai suna a duniya. Sannan akwai wani sabon shiri ma da muke so za mu kawo muku shi mai suna ƙarshen duniya, wanda kuma idan mun gama wannan shiri za mu fara haskaka muku shi a wannan tashar ta mai albarka. Mun gode.